Daga tsoho sai tsoho a Najeriya, karatun da dattijan Legas mai tabarau ya fara biya wa matasa kenan a Najeriya. Alamu sun nuna tabaran Legas na baza karfin zama magajin tabaran daura a Vilan Najeriya. A nasu bangaren wasu matasan kasan sun bayyana cewa kawo yanzu sun mallaki magirbin girba shekarun tsufa a 2023. Masu tofe-tofe irin na magana sun tattofa sabanin ra'ayoyi a siyasar jihar Zamfara, yayin da wasu ke ganin 'yan majalisa sun zame daga kujerar hankali game da tsaro a jihar. Wasu na ganin zamiyar hana Mahadi bayyana jihadi ce ta ɗaura tsintsiya guda a faɗin jihar. Tsintsiyar Najeriya da gwamna Mai Mala na jihar Yobe ke rike da ita ta sake ɗage ranar sharanta na ƙasa a Najeriya. Marika tsintsiyan dai sun bayyana cewa ana ci gaba da tantance kalar laushi ko na zaborin da za a yi amfani da su ne wajen sharan, sai dai wasu na ganin igiyar ɗaura tsintsiyar ce aka gaza samowa daga jihohi a Najeriya. Gidajen Abuja da na Legas sun kaddamar da gasar kwalliya da kwalisa. Gidajen Abuja dai na samun goyon bayan kusoshin kafa gwamnati, yayin da gidajen Legas ke samun goyon bayan masu juya sitiyarin kasuwancin Afirka. Gidajen kuma na ƙara samun kutsen farin jini daga 'yan Najeriya, kuma Bako Properties Limited sun yi nisa wajen saye da siyar muku gidaje a Abuja da Legas har ma da Dubai. Alhaji Bakon dai ba bako bane wajen samo muku fili da gidaje daidai da karfin farin jinin aljihunku. Yahaya Bello na Kogi ya amshi takardar zama masoyin ci gaban mata lamba 1 a Najeriya. Dan Bellon dai shine gwamnan farko a Najeriya da ya zazzage wa mata mukaman zaɓi sanku a jiharsa ta Kogi, kama daga rabewa mata ɗaukacin kujerun mataimakan shugaban ƙananan hukumomi na jihar zuwa naɗa mace ma a matsayin babbar dogariyar kare lafiyarsa, da ma ɗora mace a kujerun sakatariyar gwamnatin jiha. Hatta mai magana da yawunsa ita ce mace ta farko a Najeriya da aka fara ɗorawa liliya kujerar. Yahaya Bello namu kenan, mai mata da matasa. Shi kuwa Muhammad mai Hausa Fulani jiya ya hau sabuwar shekararsa ta yanka a sabuwar shekarar 2022, a lokacin da muke masa addu'ar ya dade ya karko. Ni Hausa Guy da jami'an na ɓoye muna fatan azumin bana ba shi cikin waɗanda za a yi wa kiɗan gwauraye. Bar kuma na ƙara labaran yau da wannan tambaya: wai me yafi fura da nono da gyaɗa daɗi a cikin dare? Bari na shanawa kuma ku sha naku, amma mu haɗu a comment section.